Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga wakilanmu. Shiri daga wakilanmu wanda kamfanin NKK Hausa TV ke kawo muku. Mu bi wakilanmu domin mu ga me suka ɗauko muna. Assalamu alaikum malamai, barka da warhaka. Barka. Da Allah malam, me za ka iya cewa dangane da wakilan da kuka zaɓa daga matakin jiha zuwa tarayya? Me? Wakilai? Wakilan ku dai ko? Wakilai ko? Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Yawwa sannu. Da Allah malam tambaya nake. Da Allah me za ka iya cewa dangane da wakilan da kuka zaɓa daga matakin jiha zuwa tarayya? Ai wanga da naga kake tambaya kaga yayi soki ya wuce. Ko sati ba a kai ba da aka anso ƴan uwan shi daga hannun masu garkuwa da mutane. Allah sarki. Allah sarki. Sai sa kaga shi yasa naga ban samu wani na kwarai wanda ni ma zan ji daɗi a bai da ansan da zai baka saboda ran shi ɓaci wurin nan. To malam kai me zaka iya cewa dangane da abin? Gaskiya mu fa wanga ƙauyen mun yanke shawaran ba za mu sake zaben kowa ba. Amma daga baya mun yi tunani za mu sake zaɓe. Tunani ne kyau. To menene dalilin da yasa za ku sake zaɓe? Ina jin ka. Dalili kuwa shine dan majalisar da ke wakiltar mu Honorable Abdullahi Isa Audu Mama. Saboda a duk lokacin da muka samu matsala na 'yan bindiga shi kadai ke kawo mana ɗauki a duk yankin mu. Na'am. Ina ji. Ba ma daga nan ba, kaga lamarin karatun yaran mu, ruwan sha, asibitoci, wutar lantarki, titunonin garinmu da komi da kulawa da komi yana ba mu wanga dalilin yasa za mu sake yin zaɓe saboda ya ƙara zarcewa next tenuwa na gaba. Na'am. To wannan shine dalilin da yasa za ku sake zaɓen ɗan majalisar ku? Mu insha Allah shine burinmu saboda shine zaɓin. To jama'a, kun ga abin da wakilanmu suka ɗauko muna a wannan makon. Ku biyo mu a YouTube ɗinmu mai suna NKK Hausa TV domin ganin abin da wakilanmu suke ɗauko muna da zarar mun ɗaura.